ne gashi mun zo wajen Oga Bala mai layi. Ba ka da matsala gashi nan mono agent cash withdrawing katis ka gane ko. Assalamu alaikum, barka a kasuwa, yin lafiya. Oga Bala kwana biyu, alhamdulillah wallahi alhamdulillah. So wannan kusan yaro na zan ce ma ne na kawo shi, ina so za a dan bashi jari zai kama harkar sai da rajista, yin rajista ta layin MTN da kuma sai da kati. Bai taɓa yi ba, yanzu zai fara. Saboda ba na son yawa a dinga zama ba sana'a, ka san rayuwar nan ta riga ta sauya, komai yayi tsada. Shi ne yanzu na zo na jiya ya tsarin abubuwan suke tafiya domin in samu in sahi akan hanya, shi ma zuwa gaba zai gina kansa ya gina wani nahi da sauran al'umma. Na farko za mu fara bashi riga ya sa, saboda za a tabbatar shi ma'aikacin kamfani ne. Daga nan sannan za mu bashi jaka ya rika sai da kati. Kaga duk hanyar ce ne ta wanda za a sai shi ma'aikacin kamfani ne. Amma jakar ce ba ta kusa sai an kawo. Ba ta kusa sai an kawo. To babu wanda formula da zaka fitar ma'ana ko a leda ko a wani abu haka dai something ya fara dai nuna alaman ina to ba matsala a duba a bincika Oga Bala. Yanzu a bashi riga. To shikenan. Ina son ka Oga. To shikenan. Oga awal ai ni komai zan yi a nan na fasa ko. Ai samu Oga irin ku na sai an duba wannan. Ika sa. Haka Allah. Wannan ado a ɗauki a ba. Na gaya ma fa awal ba na son gwaraman nan wannan kake ba. kai ka samu matsala. Awal a daina gwaraman nan, a dinga zama da mutane lami lafiya. Wannan Kana kallon rayuwar nan fa. in Allah dai na ɗaura mutum wadannan a kan Ba wannan. magana daure, amma dai yanzu ya ka gani ba ka ga duniya za ta sha'awa kai, amma ana ganin mu ya ce muna tare da kai mun bari ka lalace ba ka kasuwa. Gaskiya dai wallahi na kyauta Oga. Yawwa Oga Bala bismillah dan me aka samu yanzu? Akwai layuka a ƙasa wanda za a fara kamar tallatawa haka. Tallatawa duk wanda yake da buƙatar rijista sai izo ga address ɗin ku ga komai da komai. Yawwa in ya je zai mai magana ko shi tun da kaga sabo ne. Yawwa Zai je gaskiya. yana musu magana ga layuka a ƙasa amma ga shagon da ake rijista can yake aiki. To gaskiya ne. So amma yanzu misali me farashin yanda zai magana game da like, ka san mutane mutum san irin shirin da zai yi. Zai iya cewa dai 500. To shikenan ba matsala. To kai ka ji nono yace 500. 500 duk guda ɗaya. Duk guda ɗaya 500. To don haka yanzu za mu fita kasuwa, ka gane in muka fita kasuwa kar ka tsaya wasa awwal. Yanzu Oga Bala ba mu ko ele da can ne mu dan saka, in muka je da cire wasu a hannu ina dan daddaga. Haka da mu wannan Allah da sai na zama A gaya ma yauwa ka tsaya ka san me kake yi. Gwaraman nan ba na so ake yi ta awwal. A tsaya a yi abin da ya kamata. an zo ƙarshe insha Allah an zo ƙarshe. Ba matsala. Oga Bala bara mu saka a ciki wannan yanzu shi kenan Oga Bala bara mu kenan mun gode shi ne da mun gaskiya mun gode. Yawa ka gane ka tsaya ka kula ka san me yanzu ni zan koma shago ana kira Na gode Oga. yawa ka dauko ka kwance ka shiga cikin kasuwa a yanzu Yanzu ma na fita kasuwancin nan wallahi Oga. Haka da mu insha Allah. na je yanzu ba Ba matsala. yawa shi kenan sai an jima. A sai layi da rajista duk muna yi. A sai layi. A sai layin waya. Ya ka karɓa ne ka duba. Kuma rijista duk muna yi. Gaskiya na yi mun je dai ofis. Ya sanya waya yake sai masa layi ba a kusurewa ne. Gaskiya yanzu ba a kusurewa sakamakon yanayi na abubuwa haka duk suka canza. Sai dai ka je can kayi zabin da sauran abubuwa da su haka. Assalamu alaikum. Wa alaikum. Ya ake cikin yanzu na. Lafiya ne wallahi. A kuma sai da dabino kenan.
wato da wannan magana kake a ce wala rayuwa kaga kana da matsala wallahi ina nike da ni ban san irin ka ba gaba da kaga wancan nan ma fa da ka ci baka biya ba a rikinin ba an ce ku nemi sana'a ku nemi sana'a ku tsaya ku wannan wallahi an ka sake na ci shi da lambar gurin nan assalamu alaikum amma alaikum salam kai me kawo ka nan kuma yau ma kai ne wallahi dai ka ganni wallahi ka ga mutunan nan da nake baka labari wa wannan mutunan nan wanda ita ta nan kai dai bari dan gwara ma kenan to ya ka so ta wallahi alhamdulillah ni layi muku kuma sayarwa wallahi layi kake sayarwa kai ban gane ba kai ma da ba ya da dama wannan da kyar muka samu muka rabu to yanzu ya layin yake wallahi haka shi magani ma duba duba ta ana shiga ma wallahi layin nan mai kyau tana ji wannan layin register kuma ka san mu muka yanzu 500 ne ba tsada Dari da yadda ne yanzu ba tsada. Kai za ka sha. Kawai ne kai rike. Wallahi zai ma amfani. Mutumin da ko kashin layi bai. Da layi na yanzu a mai sauki 500 za ka bayar. 500. Wallahi. Ai ne sauki. Da dinsa su fa. Yanzu dai kai dai wanda ya baka wannan ya kai da yanzu wani da ladi ya kawo mai ita yin ba. Wahala ce wata shekara bai zaka da wani sai. Na gida baka sa min cikin ne. Ka ganta canji zaka. Wallahi in dan lallabi ka ba. Ai kai yanzu ina ga ma yanzu ka